Sai mu kiyaye duk kalaman da za mu rinka faɗi don mala'iku na amin abin da muke cewa. Yin kururuwa ko ihu da na shiga uku, yin hakan bai kyautu ba, manzon ya yi faɗakarwa. Sai ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo sauke mu raba cikin tunatarwa. Ɓangare na wanka kuma ku kalli yadda ake, an fi son a ce makusanta za su wankewa. In mace ce mata su yi, maza su yi wa namiji, yin hakan shi ne ya fi daidai a wankan gawa. Sai dai an yi togaciya tsakanin mata da miji, ɗaya zai iya yi wa ɗaya inda wadatar natsuwa. Daga mutum biyu ya zuwa uku ya yi, kar a cika wani zubo ruwa, wasu gefe suna cuɗawa. Farko dai za a fara wanke wuraren najasa, sai a yi alwala a hancin, ba a shaƙa ruwa. Ɓangare na dama a fara da shi, a yi wa hagun, sai a wanke sassa na jikinsa ko ina da ruwa. Sai ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo sauke mu raba cikin tunatarwa. Za a samu ganyen magarya a cikin ruwan azuba, in babu ana iya sa sabulu a wankewa. Ya inganta a sa kafur ruwa na ƙarshe ne ko turara mai ƙamshi domin suturtawa. Sigogi na wanka ana iya yin su sau uku ko saɓi biyar har bakwai ma ana yi wa gawa. Ba a ƙayyadewa don ana iya yi fiye ma da haka, sai dai in ta fita fes ko ƙaranci na ruwa. Mata kuma da kitso za a warware shi duka, sai a mai tufka uku, gashin a rinka ɗaurewa. Babu wanka ga shahidai na ɓangaren yaƙi, ba likafani ko sallah haka za a binnewa. Sai ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo sauke mu raba cikin tunatarwa. Bayan kammala wanka sai likafanin yadi, an fi son fari tas, ba roɗe-roɗe ko tsanwa. Sai ayyayyafi na turare alkafanin azuba, sai a auna faɗi da tsawonsa a yi fasaltawa. Shi likafani in an zo a rarraba shi uku, tsakiya guda, sama har ma ƙasan a ɗaurewa. Ba a ɗinka riga, hula, ɗan kwali ba a yi. Mata